amarya amarya a'a ko fuskan ma ba za a buɗe ba ne insha Allah to kai masha Allah Allah na gode ma da ka nuna mu yau gashi wannan rana sai mu ta zama amarya ta ye kai ba abin da zan ce Allah sai godiya to ko na gane kara ta ce yanzu abin da za a yi daga ciki mu je mu zauna mu yi auren mu addu'a ko ruwa ba ruwa da ɗalle maka a ƙago to shi kenan ɗalle maka to ruwan sanyi kawai ke bukata to bari ike samu akwai ne a cikin ruwan sanyi ne dai to shi kenan a daɗe maka to shi kenan ma da kaji wai mu shiga ciki mu shiga uban me za ka mu ran shiga alfahan da ran shiga zuwa ran yi in kulle kaina cikin ɗaki in cinye kuma da in kulle gidan in ya so sai mu ga yadda za ka in ka shigo ka shigo ɗaki na ha da wani mu shiga ciki to a shiga a yi uban me shiga adi shiga ha ɓaran shiga ba ɓaran cina kajina bai yaga ciki to yaga uban mene ma ina yaga yo ƙwarai ne ba ta take abuna yau wayo ni ce amarya ni amarya ni ce amarya abin haushi da yawa yake ina ango ce yau da kowa ranar da yake jin farin ciki a matsayinsa na ango yana jin daɗi amma kawai ke daga cewa ina zuwa kawai ki rufe ɗaki za ga mata cinye kaza kaza fi da ma an kawo ta ma na kunna fanka wai ta ma tana ciki a cewa wai tawa tana jikina na kirawo alasa in ji ko bai rufe shagonsa ran bala'i ka soyayya ka ba wuta so kaɗai ma yana ce mutum kawai ke baki